العقائد واتو اينهم اكيدو ابين داكي نفي دا اكيدا واتو اكيدا نا ابين ديكا في توحيدي تو ابين ديكي نا توحيدي ني تو كتبت الحجيان كا قرآني ني كو حجيان كا سنة مزوان الله صلى الله عليه وآله وسلم saboda haka idan aka samu dalili ba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu ba to ba za a saurare shi ba yasa idan an zo za a ce akwai tauhidin uluhiyya akwai tauhidin rububiyya akwai tauhidin al-asma wa sifa akwai tauhidin al-ittiba saboda haka a cikin ka'idodin imani akwai imani da Allah akwai imani da manzannin Allah akwai imani da mala'ikun Allah akwai imani da littafan Allah akwai imani da ranar takin alkiyama akwai imani da kaddara mai kyau ko mara kyau to dole waɗannan sai an samu hujjoji daga cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sannan ake karin bayani akan su ba za ka taba yin karin bayani akan su da tunaninka ko kwakwalwanka ba domin musamman da aka zo aka ce ar-rahmanu alal arki tawa Allah ya daidaita bisa al-arki ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala saha'ul layli wan nahar Allah ta'ala yana da hannaye waɗanda suke cike da kyauta don haka ce kai bayani da hankalinka rikicewa za ka yi wani irin hannu Allah yake da shi kaga baka taba gani ba manzon Allah bai yi bayani ba Allah bai ambata cikin Qur'ani ba waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa lalle ubangiji zai zo da ainihin wal malaku bi ma'ana wal mala'ika da mala'iku kenan za su zo sahu sahu to ubangiji zai zo da me yaya Allah zai zo wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya suna daukan al'arshin ubangiji ranan takin alkiyama wato layin mala'iku har guda takwa ya za dauko al'arshin ubangiji ya yake kaga wannan manzon Allah bai yi cikakken bayani ba balle wani ya zo ya ce zai yi karin bayani akan wannan saboda haka shi yasa suka ce ba a takalidi ba a takalidi a cikin aqidu yin takalidi a cikin aqida wannan shine ya kawo wato aqida ta shi'a wanda ake kira shi'ahi ko aqida ta wato kharajai sune khawarijawa ko aqida ta murji'a murji'ai ko aqida ta ainihin sufi wato sufiya sune sufizm masu sufanci da waɗansu abubuwa makamantan wannan a shari'a ma aka ce akwai tawili da tabwidi musulunci bai yarda da wannan ba abinda ake so duk lokacin da ka samu aya wanda take bayanin sifan Allah ka fassara ka wuce amma babu dogon bayani in annabi ya yi dogon bayani kai dogon bayani in bai yi ba ka tsallake kawai